Na fasa gidan yan sanda na fito da kai da an kama ni ka san menene hukunci na kada ni zasu amma ta kaga na tsira ta da rayuwar ka kaji ka shaki iskar yanci shi yasa kake ganin wannan kalaman haba ojo ka tsirar da rayuwar ta ko ka jefa rayuwar ta a cikin masifa da hadari ka sani gudun da babu tsira tamkar makawan doki wannan sunan shi dan bida da shi nake kisa tana baya idan ka sake ci gaba da gayan maganganun nan ka tambace na datse ma jijiyoyin jini ba